idan ka taba shiga wata damuwa saboda kayi laifi kana so Allah ya yafe maka, to duk laifin da kai ka koma ka roƙi Allah ya yafe maka, a lokacin Allah zai yafe maka. Babu wani bawa da ya taɓa yin laifi ya zo ya roƙi Allah kuma ya cika sharuɗan tuba face sai Allah maɗaukakin sarki ya amsa masa. Annabi Adamu alaihi salam ya yi laifi a inda bai kamata a yi laifi ba, a cikin aljanna. Wa asa Adamu rabbahu fagawa, a cikin aljanna ya yi laifi. Allah ya ce da shi karka ci itaciyar nan, sai ya ci fa akala minha. فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. wannan cin itaciya da yi bayan Allah ya hana shi ne, ya ce da shi inna hadha aduwwun laka wa li zawjika عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. yace da shi zaka sha wahala in ka bi na shaytan. Shikenan annabi Adamu sai shaytan yazo fadallahu ma bi guru, sai zai rude shi. Annabi Adam sai ya yarda ya bi nasa, sai ya ci da shi da matarsa. Wannan abun sai ya fusata Allah, sai Allah ya ce da shi da ban ja maka kunne ba, alam anhakuma an tilkuma ash-shajarati wa aqul lakuma inna ash-shaytana lakuma aduwwun mubin. Wannan maganar da Allah ya masa sai annabi Adam ya gane cewa babban laifi yayi, shine fatalaqa adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi. menene kalimat din? qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. to wannan addu'ar da yayi ka ji wa jumla ɗaya ce rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. wannan ita ce iya addu'ar, sai Allah ya ce fataba alaihi, sai ga fa'u ta'qib. yana gama addu'ar sai Allah ya ce ya karba, shikenan Allah ya yafe, magana ta kare. Duk wannan abin da aka yin ba zai zama kuma abin hisabi ba akan annabi Adam, tunda taba alaihi Allah ya yafe. Abin da yasa wannan laifin yake da girma a wurin Allah har sai an tuba, duk da cewa za ga kaman karamin abu ne, shine Allah yana wa kowa hisabi ne gwargwadon matsayinsa. Shi annabin Allah ne, kuma Allah ne masa magana kai tsaye, kuma aka ce a cikin aljanna. To shi yasa wannan laifin sai kan babu sai ya girma, amma daga kalma daya shikenan sai Allah madaukakin sarki ce ya yafe masa. To ba shi kadai ba, haka annabi Yunus alaihi salam wa zannun إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. Allah ya ce annabi Yunus ya yi laifi. Wannan laifin da ya yi sai Allah maɗaukakin sarki ya hora shi akan wannan laifin, kamar yadda ya hora annabi Adam da kora daga aljanna. Shi ma sai Allah ya sa falta kama hulhut, sai kifi ya haɗe shi. Yana matsayin abin zargi a wurin Allah akan laifin da ya yi. Wannan fushin da ya yi da mutanensa ya tafi saboda bai ga Allah ya cika abin da, bai ga lokacin da Allah ya ce zai yin yayi ba, shine ma'anar gaggawan. Wannan kuskuren da ya yin, Allah ya ce zai yi kuma zai yi, zai halaka su idan ba su yi imani ba. Da ya ga ba a halaka su ba kuma ba su yi imani ba, sai ya yi fushi da abin da mutanen suke ciki, sai ya tafi. Wannan tafiyar da ya yi shine Allah maɗaukakin sarki ya sa ya zama ya fada a cikin ruwa, kuma kifi ya haɗe shi. Amma addu'ar da ya yi irin addu'a ta annabi Adamu ne, shine ka ce ka yi laifi Allah ya yafe. Wancan sun ce rabbana zalamna anfusana
wannan ma sai yace wa in lam taghfirli wa abun nan shi ma yace fadanna an fanada Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kace kai kai laifi ka nuna kaskancinka, shikenan Allah ce fastajabna lahu, kawai sai muka karba. Da Allah madaukakin sarki ya karba ya ce ya yafe, yafewar kuma sai zama akwai sakamako a kanta, ba kawai ya yafe kuma ka ci gaba da zama a cikin kifin ba, sai kifin ya dawo da shi fanabadnahu bil ara'i wa huwa saqim wa mene wa anbatna alayhi shajaratan min yaqtin, akwai ƙari wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun. me ya faru? فآمنوا فمتعناهم إلى حين. Wannan addu'ar da neman Allah ya yafe masa, da Allah ya yafe sai zama kuma hadda tukuici a kai. Shi yasa Allah ce ba annabi Yunusa bane kaɗai, wa kadhalika nunjil mu'minin. Duk mu'minai ma wannan haka za su yi idan suka roƙi Allah, haka Allah madaukakin sarki zai musu. Fanajjaynahu minal ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin. Kai ma idan ka shiga damuwa ka roƙi Allah, Allah zai amsa maka. Sannan duk yadda Allah yake ganin girman annabi cewa ya aikata laifi da zai iya sa fushinsa ya fi yawa, kai baka kai annabi ba, don haka fushin Allah akan laifinka ba zai kai fushin Allah da zai yi akan annabi idan ya kuskure komin karancinsa ba. Don haka kai ma in ka roƙi Allah, Allah zai yafe maka. Haka Allah ya ga mana akan annabi Musa, shi ma da ya kuskure, qala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li, qala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li faghfara lahu, na'am, innahu huwal ghafurur rahim. faghfir li, Allah ka gafarta mu, shikenan fa ghafara, sai Allah ya gafarta. In ka ji wannan fa'un din haka take zuwa a duk addu'o'in da Allah ya faɗa na annabawa, ita ce ake ce fa'ut ta'qib, wato wai daga gama addu'ar ba abin da ya shiga tsakani, kawai sai ga amsawar ta zo. Allah rama annabi Nuhu ma yayi addu'a a cikin suratul anbiya, Allah ya amsa. ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم. ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا. نعم. إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين. duk mutumin da ya shiga tsananin damuwa ta cewa mutane sun yi masa taron dangi, kun ji akan maganar laifi misalin da muka bayar akan annabawa, wannan kuma misali akan wadda damuwarsa da matsalarsa shine an fi karfinsa, an yi masa taron dangi. Duk wanda ya ga shi su ɗan tsiraru ne a wani wuri, ko shi kadai su suna da yawa, ka yi irin addu'ar annabi Nuhu alaihi salam, sai Allah ya taimake ka akan sauran gaba ɗayansu, shine wa nasarnahu minal qaumil ladina kadzabu bi ayatina, sai Allah ya taimake ka. Yaya addu'ar take? Ita ce Allah ya gaya mana a cikin suratul qamar, fada'a rabbahu anni maghlubun fantasir. Me faru? ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر. Shi ma kaga daga addu'ar sai ga fa, daga addu'ar sai ga amsawa. Kamar yadda aka yi fastajabna, haka nan ma sai gashi Allah ya ce fa fatahna abwabas sama. Ku rika rike duka irin salon addu'ar, kowace a cikinta akwai addu'a. Kamar yadda muka ce na annabi Adamu, idan laifi kai to a cikin laifin ka nuna wa Allah kai ka zalunci kanka. Kuskure ne mutum ya yi laifi kuma ya rinka cewa Allah ya kaddara mun nayi kaza, kar kai wannan, ka nuna kai shi kuma Allah ya fewa ne nasa. Kar ka yadda maganar laifi naka suka ce ya Allah gashi ka kaddara mun nayi kaza, Allah ba zai saurare ka ba. Allah baya, inna Allah la ya'muru bil fahsha. In kaga kai laifi kai kayanka, shi Allah nasa ya fewa ne. Jama'a ana fahimtar wannan? Sannan ladabin addu'a kuma, idan wani abu ya fi ƙarfinka a hannun waɗansu, to ka yi addu'ar annabi Nuhu alaihi salam, shi ne rabbi inni maghlubun fantasir. Kai ta maimaita wannan, rabbi inni maghlubun fantasir, ya Allah an fi ƙarfina ka taimake ni.
sai ka ga Allah ya taimake ka.